kurji kauna da san kisan addabi zuciya da ruhi da ba abin da zai sani na yau sake na barki. Zuciya yake damu na shingide a kan fa kauna take matsa min kuma ta kace ta min kamu ban dauke dangana ba zan ki tanzara ba ne ma yake jiran samu kwantar da ni a bayan kan shayar da ni zama kaji a radaban da tamkar kan rashin sani ya sanya kaza kan da mi ga koshi ta kwana jin yunwa. Ni naki ne na gaske ga sasari ki samin dama yana kan gwiwa. Bana na ya kushi ke dai zana killace mai wana kwatankwacin dawa. Na gama tsarika domin ki ke zana kai gida yau na samu mai yamin girki. So zuciya yake yi wa kurji-kurji. Jiya inda ta faɗan kayi dare ina kaje ka faɗan koko in yi ma dukan kishin ka ya matsan kar wata ta yi min shige in yi sako ina fajin shakka wa za ya share kuka wa za ya bar ruwa sanda nake kishi irin naka wana nake tunanin ka Allah tsare abin da zai sa har ne saki na barka. Dawa ta baki bar dukar da ki sa wani zato dan da baga ruwa ke jima. Ki kula karki yo riko soyi min nisan makokariya ce take rage kima. Na gama tare tsarika buri na muje ciki ni ma kin ga zanda dogama. Ke ko kin ga kin yi in garma. Kar mu bari mu farrake a tsakanin mu za mu dawai. Wasan kasa na yara ne kaji kaji. So zuciya yake yi wa kurji-kurji. Auna da san kasan addabi zuciya da ruhi da ba abin da zai sani na yau sake na barki.